Wasiƙa Assalamu alaikum, ga sako gare ki yan mata, barkan ki ya kike lau, to aini hakan nake fata, ya su umma abadin lau, gaisuwa fada wa kan mata, yau na zo da zance, kuma gashi nan rubuce, to dalilin rubutun ba komai bane illa so, ƙaunar ki ce ta kama, na wanke da fes da soso, ya minta ni da ke kindi, dan Allah da kiban so, ta kama zuciyata, a cikin ta so ya kwanta, haduwa da ke yana farko, na jiki na ya sanyi, na sani akwai alamun so, haka ya saka ni juyayi, na tunani tun shirin farko, na faɗa maki hakan yayi, ƙaunar ki ce a raina, ke ce farin ciki na, bacci idan na ɗan kwanta, fuskar ki ce nike kallo, ki aminta garki ban kunya, maƙiyan magar saman gwalo, yanayi na duka ya sauya, mai kama da mai shirin kwallo, ni kan ki gani zan zauce, komai akan kina mance, yanayin ki gashi yayi man, yar sai sa baki bannan ba, da fara ka ganta kyakkyawa, da shigar ta ba ta turai ba, ke na kira ki san kowa, ɗin wanda ba zai samu ba, ta zaman ki dan ki huta, sannan ki kungiyar mata, halin ki duka sun yi ma, jini ke kawai muyo aure, yanayin shigar ki ta yi ma dai kawai mazan tare, rayi kala kala kin san, to nau akan ki tare, ban ji ni ban gane kin ji, nisan ki ya saka kurji, ke ce dukan tunanina, ke ce cikar maradina, ke ce hasken idanuna, ke ce farin cikin raina, ke ce nasa a galbina, ke ce dukan nishadina, ke sani kunki na ileta, ki aminta shi nake fata, ki biya ta so da kin halbo, a cikin jiki ta same ni, kallo guda da kin yi man, wallai yana tsamanta ne, murmushin ki gashi mai kyau ne, ke sa kike ta ruɗa ne, daɗin kalaman bakin ki, tamkar ruwa a kakaki, zuciya a san ki ta yi nisa, kun bar ki bai yi wa gona, in gan ki zuci ta kosa, kullum dare zuwa rana, mararin hakan cikin raina, kullum da shi nake kwana, ni zan kira ki rigata, dan haka nan ya cancanta, yanzu ina jira kin ji, ki mayar da dukkan sata, in kin aminta to zan zo, ki gane ni kin ji yan mata, domin abun mai kwari, zan baki haddanan bata, ki kira na garki manta, kin ji dai masoyiyata. 090 5853 6282 ko kuma 070 8360 0017 Manak Dan Alhaji.